ndara bana waka je waka zo da gida jagwado ya bayyana. mata maganar lissafi ya zuwa ya kan layi. Mai gida wani ya kan layi. To ta ina zai fara? Ta kasuwan gwari. Daga kasuwar gwari idan ya fito kuma ina zai yi? Anan da kace in ya fito ya accident. Sai kuma me? Sai a kashe emergency. Mun samu gado ne? Mun samu gado. Wanda likita muke da shi a ƙasa? Madide kawai kuma shi ma baya gani. A duniya sai godiya.